karuba irin rayuwar da su Abu Huraira suka yi. Gabaɗaya duniya suka sake ta, sai da Annabi ya koma ga Allah, Abu Huraira ya zo ya aure. Ya ƙi kasuwanci, yana ta naɗe mana hadisai. Ya ce, Muhajirun, kasuwancinsu ya dame su. An tsarawa suna aiki a gonakinsu. Ni kuma ina ci loma ɗaya biyu ciki na ya ƙoshi shi kenan ina tare da Annabi. Bayya barin Annabi ya je wani waje, Annabi ya faɗi wasu hadisai, bayya nan bai yadda ba. Yana jin yunwa sai ya zo ya zauna a ƙofar masallaci inda Annabi zai wuce ya shiga gida. Mun karanta wannan hadisin. Wanda sun sadaukar da rayuwarsu, sun sadaukar da komai domin kare wannan addini. Mazansu da matansu, mace za a kashe mijinta a wajen yaƙi, za a kashe ɗanta a wajen yaƙi, za a kashe babanta a wajen yaƙi, za a kashe ɗan uwanta a wajen yaƙi. Amma za a dawo ana faɗin wannan, ana mata jaje, ana mata ta'aziyya, sai ta ce, yaya Annabi yake tukun? Yaya Annabi yake tukun? Ba wannan ba. Da ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo mata zai mata ta'aziyya, sai ta ce, ya Rasulullah, kullu musibatin dunaka jalal. Ya manzon Allah, ai dukkan musiba bayan kai ka kubuta mai sauki ne. Tunda kai ka kubuta an gama. Abu Bakar radiyallahu anhu, mun ji a baya yadda aka dake shi, ya suma, aka kai shi gida, ya farfado, yana farfadowa yana cewa, ya Annabi yake. Aka ce, ga abinci, ka ce, wallahi ba zan ci ba sai na san yadda Annabi yake, sai na gan shi. Aka daga shi sai da ya je ya ga Annabi, Annabi yana lafiya, sannan ya zo ya ci abinci. Ya za ka yi ka cimma irin waɗannan mutanen? Wannan ba su cancanci mu yi musu addu'a ba? In ba za ka yi musu addu'a ba, ba su cancanci ka kyale su ba? Ka je ka yi fama da uwarka da ubanka? Amma mutum ya ce, irin waɗannan mutane ne zai sa su a gaba ya zage su. Kai Allah, mun gode maka da ka kubutar da mu daga sharrin Shi'a. Irin waɗannan mutane wai za a zage su. Irin Abu Bakar, irin Umar, irin Uthman, irin Aisha, irin Hafsa, irin waɗannan mutane su ne abin zagi. Da sunan wai addini. Zai yi addini ne amma ba musulunci ba. Al-Islamu bari'un minhum wa hum bura'u min al-Islam. Saboda haka, kamar yadda muka yi magana a hudubar jiya, malamai suna rubuta bayani akan sahabbai na nuna falalansu da abubuwan da suka yi. Wannan yana wani bangare ne na aqida. Wai tarihin sahabbai ba tarihi bane kawai ka karanta in ka so ka yadda ka so, ba haka bane. Domin addinin ta hannunsu ya zo maka, rusa su, rusa addinin ne. Duk inda ka ji a Qur'ani Allah ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu, da mutanen Borno ake magana ko mutanen Kano ko Sokoto, ba su ne amanu din ba akan su ya tashi, sannan ya gangara duk wanda ya imanin ma aka ce ya shiga ciki. Su da Qur'ani yake magana da su kai tsaye. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika ko wa banatika wa nisa'il mu'minina. Su wane ne mu'minai din? Su din ake wa magana. Kamar duk lokacin da an ce qul ya ayyuhal kafirun, zai fara da kafiran zamani Annabi, sannan ya gangara duk wanda ya kafirce ya shiga ciki. Haka wannan magana imani, sai a fara da su da suka yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kafin ya gangara zuwa duk wanda ya imani. To wannan insha Allah za mu ji gurgurdun hadisai da Malam Bukhari rahimahullah ya kawo mana don nuna falalan wato waɗannan sahabbai masu girma radiyallahu anhum wa ardahum. Man rahimahullah ya ce, haddathana Ali ibn Abdullah
قال حدثنا سفيان عن عمرو قال سمعت جابر بن عبد الله رضي الله عنهما يقول حدثنا أبو سعيد الخدري جابر يجي حديث عند أبو سعيد الخدري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يأتي على الناس زمان كافي إن موشي قبدا كراتم وانا مجلدي دا مكا وچي نا جزئنا شدكو لان دا مكا سوكي نموائي تيمانا مندو كيشي كرا شدة منا كرانتا جزئي دا inku haka ne yaushe zamu soke Bukhari har mu gangara Muslim saboda haka duk hadisi da mun karanta su a baya in mun zo ba za mu tsaya da bayani ba za mu sursursur haka mu wuce don mu je ga hadisan da ba mu karanta su anan ba mukarrar kenan dake cikin littafin ko na'am.